kaga a garin nan babu inda nake so zauna a ga iska irin wannan. Duk garin nan ba irin wannan, duk garin nan. Kai na manta ban gama ba. A mutumin ka gara ne. Wannan yau ka sani ma kenan. A idan kana neman bokitin wanka mara hannu ka samu wannan kake ke. Dan me faru? Ina so sai. Dan mun fita diban watan alabi wahidin. Tan Allah Babi Allah. Kamar mutane nake ji. Baba. To ki musu bara. A taimaka da sadaka fi sabilillah. A taimaka ba mu da cin yau ba mu da gobe. Na ji ma ba mu da shi. Baba. Yaya ne? Baba. Na'am. Wannan ne mu magana banza. A'udhu billahi. Ya ce miki me? Yana